ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla. Bismillahirrahmanirrahim. Ana barin halal. Kashi na 24. Na rintsa idanuwana saboda kukan da na ji bebin yana yi. Jiyawa na yi na fita zuwa falo direct wurin gawan Habiba na nufa. A gaban gawan 'yar uwata Habiba na durƙusa hannuwana toshe da bakina. Saboda ba na son yi mata kuka akan gawanta. Hannu na saka na yaye mayafin da ake rufe da shi a saman fuskanta. Kyakkyawan fuskanta mai kama da na Abba mu shimfiɗa da annuri. Ga wani fari da ta yi na alamun babu jini a jikinta. Fuskanta a ɗan kumbura kaɗan. Wani abu ne na ji ya bugi zuciyana, sai na dinga tuna ta a yanda muke kafin komai ya lalace a tsakaninmu. Wai yau Habiba ce shimfiɗa a gabana ta zama gawa. Duk sai na ji na kasa riƙe kaina ina kuka ina yi mata addu'a. Har wani lokaci aka zo aka yi mata wanka aka shirya ta. Duk dai ina wurin. Addu'a Abba ya shigo ya mata. Ranan dai kwana muka yi a zaune babu wanda ya samu damar rintsawa. Washe gari duka yayinmu sun iso. Ya Umar ne kawai ba a bar shi ya zo ba. Zuwa lokacin duk na yi laushi ba na iya komai sai dai hawaye da yake zubo min. Ina ganin mama ta yi wanka wa bebin Habiba. Ta ba shi madaran da tun jiya Ummi ta aika aka siyo da su glucose. Ana ba shi madaran Hafsi ta goya shi a bayanta. Ita dai mami babu abin da take iya taɓukawa. Wuraren tara na safe Raliya ta iso. Ina ga daga ita har siyayenmu ko da asuba suka kamo hanya oho. Shigowanta ne ya sake hargitsa mu. Domin rungume gawan tana kuka kamar ranta zai fita da ƙyar Muhammad ya ja ta zuwa cikin ɗakin mami. Ganin su ya saka mamin sake fashewa da kuka. Shi ma yaya Muhammad kukan ya fashe da shi yana zama a bakin gadonta. Ana shirin fita da ita karfe 10 saura sai ga Abba sun shigo tare da Aliyu. Har gaban gawan Abba ya raka shi. Ina kallon shi cike da jin haushin shi. Yana ta share hawaye hannunsa riƙe da hanki. Addu'a sosai mata sannan na je yana cewa, Habiba na yafe miki. Allah ya miki rahama. Ya raya abin da kika bari. Haƙurinki da halayenki na gari ya miki jagora har cikin aljannatul Firdaus. Daga nan kuma sai ya fashe da kuka har sai da Abba ya umarci ya Ahmad ya fita da shi. Gefe ɗaya kuma momin shi ce zaune da wasu daga cikin 'yan uwansa mata. Addu'a sosai Abba ya yi wa Habiba shi da wani abokinsa da yayan mami. Abba ya ƙura wa gawan ido na wani lokaci sannan ya ce, Hakika mutuwa zafinta yana da ciwo. Mutuwa irin na ƙuruciya. Habiba Allah ya gafarta miki. Allah ya baki ikon amsa tambayoyi. Allah ya sa kin yi shahada. Ni Usman mahaifinki na yafe miki duniya da lahira. Ballantana ma biki mun komai ba. Haƙuri da son zumunci duk naki ne Habiba. Allah ya sa kin huta. Juyowa ya idansa a kaina ya ce Aisha, Allah ya ƙara miki haƙuri. Tabbas kin yi rashin masoyiya, kin yi rashin twin sister ɗinki. Tashi ne da gudu na rungume Abba ina kuka wiwi. Shi ma Abban fashewa ya ƙara yi da kuka. Da ƙyar aka riƙe ni lokacin da naga ana ɗaukan gawanta. Yayuna ne da Aliyu daga wasu daga danginmu suka ɗauke ta. Ni dai farkawa ne na sake gani na a ɗakin Hajiya Umma. Wato su ma na sake yi da aka fita da Habiba. Hawaye ni ma na share ganin yadda Aisha take kuka kamar a yanzu ne aka mata wannan rashin. Jikina duk a sanyaye na miƙe na ɗauko ruwa mai sanyi na miƙa mata. Karɓa ta yi ta sha sosai, sannan ta dube ni da idanta da suka canja kala, tsabar rinewa da suka yi saboda kuka. Aunty Nice, rasuwan Habiba yana daga cikin mutuwa mafi ciwo da aka min a rayuwata. Na ji ciwon rashin 'yar uwata, na ji ciwon rashin masoyiyata, har gobe ina kokawa akan wannan mutuwan. Ajiyan zuciya ne na kalle ta. Hajjaja ai mutuwa ce mai ciwo. Rashin ɗan uwa ai babban rashi ne. Ballantana ke zafin har da raba tsakaninku da aka yi. Allah ya mata rahama. Na faɗa ta amsa da amin ya rabi. Na gode Aunty Nice. Na ji an fara kiran sallah bari mu tashi mai sallah ko? Sai mu ci gaba kafin nan ma zuciyata ta ɗan yi sanyi. Miƙewa na yi na mata jagora har bedroom ɗina. Tana shiga toilet na shimfiɗa mata sallaya sannan na fice. Bayan kuma ta idar da sallah ne na kawo mata abinci. Fuskanta ɗauke da murmushi ta ce, Aunty Nice, abincin nan zai samu shiga kuwa? Ni ma ina murmushin na ce, ai ko idan biki ci ba, ba zan ji daɗi ba. Gara ko kaɗan ne ki ɗan taɓa na san kin ci ko? Ta rausayar da kanta sannan ta jawo kulan abincin ta zuba kaɗan. Ni dai ban ce mata uffan ba, don halin da take ciki Allah ne kawai ya bar wa kansa sani. Fuskanta da murmushi ta dube ni. Tare za mu ci ko Aunty Nice? Murmushi ne na gyara zama muka ci taron. Ba wai don ina jin yunwa ba.
Kawai dai ta samu ta ci ɗin ta samu sukuni. Muna gamawa na tattare komai wannan lokacin a ɗaki muka zauna. Tana duba na da murmushi a fuskanta ta ci gaba da cewa, bayan na tashi zaune muka haɗa ido da Anti Rakiya. Zama ta yi a gefe, sannu Aisha, sannu ko? Na ji tana jero min. Ido na sun min nauyi, na riƙo hannayenta na ce, Anti an binne Habiba ko? Na faɗa idanuna suna zubar da hawaye masu zafin gaske. Hawayenta share ita ma, bata ce min uffan ba ta jawo ni kawai ta rungume. Mun yi kuka ba kaɗan ba, har zuwa wani lokaci tukunna ta tashi ta haɗa min ruwa mai zafi ta ce na shiga na yi wanka. Bayan na yi wanka na yi brush na ɗauro alwala na fito. Ti ne mai zafi ta miƙa min. Sai na kaɗa kai alaman ba zan iya sha ba. Ta harare ni ta ɗaure fuska ta ce maza karɓi ki shanye ki bani kwaf ɗin. Ganin fuskanta ya saka na karɓa ina hawaye na shanye. Ina sha kuwa cikina na ji yayi wani uban kuka. Haka dai na miƙa mata kwaf ɗin sannan na wuce na saka kaya. Can ta dawo ta ce min na fito falo. Duk familin su abbanmu sun zo suna zaune a falon tare da Hajiya Umma ta ci kuka kamar yaya. Sai cewa take yi, Usmanu an mishi mutuwa, Usmanu ya yi rashi. Haka dai duk muka gaisa da su ina ta daurewa. Amma kukan da Hajiya Umma ta fashe da shi shine ya saka ni sake fashewa da nawa kukan. Da ƙyar aka rarrashe mu sannan na wuce falon ummina. A can na samu su Zainab, Hadiza, Hafsi, Ummita da Maryam da suka zo tun safe. Gefe ɗaya kuma Anti B ne zaune tare da Anti J. Gaisawa muka yi sannan na wuce wurin Ummi. Akan gadonta na zauna gefenta. Dago kaina na yi don na gaishe ta amma muna haɗa ido kawai sai na kasa. Rungume ta na yi ina kuka, kuka mai zafi da ciwo. Bata hana ni ba sai buga bayana da take yi a hankali. Da ƙyar nan ma gwaggo maman Zainab ta rarrashe ni. Ban fita falon ba sai na naɗe a jikin Ummi kawai na kwanta. A hankali ina share hawayen da suka kasa tsayawa. Muna ida da sallar magrib muna zaune dukkaninmu a falon Ummi. Sai ga yaya Ahmad da MG sun shigo tare. Ni dai kallo ɗaya na musu na mai da kaina ƙasa na ci gaba da jan casbi. Ummi aka kira suka gaisa. Sannan ya matso har inda nake ya ambaci sunana. Ban iya na amsa mishi ba sai kukan da na ji kawai ya zo min sabo. Wanda ban san me yasa ba ko sunana aka kira sai na ji kuka ya zo. Wai Habiba dai. Habiba tawa ce yau babu a duniya. Wayyo Allah na. Ashe haka mutuwan yake? Ashe haka take da ciwo? Hakuri sosai ya dinga bani bayan mun gaisa da shi. Sannan ya ce min gwaggo tana min gaisuwa insha Allahu gobe za su shigo tare da momin Eji. Kai kawai na ɗaga mishi alaman amsawa. Amma ban ɗago kai na dube shi ba ya daɗe a wurin kafin ya miƙe ya fice. Washe gari kuwa su momin Eji suka zo. Mace ce 'yar gayin gaske. Duk da ta fara manyanta amma ba za ka taɓa cewa ta haifi Eji. A baya ce a jikinta baƙa mara kwalliya, sai gilas fari a manna a idanta. Daga gani na ƙara ƙarfin kallo ne. Gefe ɗaya kuma gwaggo ce fara ba fulatana. Ita ta zama dattijuwa. Duk da girma ya kama gwaggo amma akwai fari fatan nan nata a jikinta. Daga ganinta mace ce da lokacin ƙuruciya ta yi jiki da tsayi masha Allah. Yau kam na ga inda MG ya samo kyawun nan nashi. Don babu ƙarya matar akwai kyau ga kuma fara'a. Momi kuwa ina ganinta sai da na rintse na idan. Da sauri na sunkuyar da kaina ƙasa domin sai na ga kaman idanun Eji na kalla. Duk da Momi baƙa ce amma kyakkyawar mace ce. Ga ido kaman wanda ta cire nata ta manna a Eji. Hatta limsawan nan da yake yi irin nata ne. Sai dai halafarin fatan shi na mahaifinsa ne. Doguwa ce kuma ba ta da wani jiki sosai. Gefe ɗaya kuma Hidaya ce. Ita ma kyakkyawa ce amma dai bata kama kafan Eji ba. Duk da dai suna kama da Eji amma ita bata kai shi fari sosai ba. Amma sun yi kama. Don hatta idanta irin na Momi ne irin nashi. Haka kawai na ji haushinta a zuciyata. Wato akan wannan MG ya share ni ko waya baya min. Sai na ji ma bana son kallon fuskanta ko kaɗan. Bayan mun gaisa da su ne dukanmu a falon Ummi. Sai Momi take miƙo min wayanta tana cewa, ga Eji ko Dota. A kunyace na karɓi wayan. Isha sannu ko? Sorry beauty. Sannu da rashin da aka mana. Wayanki a kashe ta ranan bana samun ki. MG kuma ya ce min ya zo kina ta kuka shi yasa ya kasa haɗa mu. Ki yi haƙuri Isha. Addu'a take buƙata. Allah ya ji kanta ya raya abin da aka bari. Ina jin muryan shi sai na ji rauni na ya ƙaru. Hawaye kuma suka soma min sintiri. Ban san lokacin da baki na ya ambaci sunansa ba. Amma murya can ƙasa wanda na yi imani ko Maryam da take gefe na bata iya jiyo magana na ba. Eji na rasa Habiba. Ta tafi ta bar ni da amanan bebinta. Ban san yaya zan yi da shi ba na bashi kulawa.
Ban san yaya zan yi da ciwon rashinta ba. Ka dawo please. Na faɗa sautin kukana yana fita. A hankali na ji hannun momin shi ta rungumo ni jikinta. Shi kuma daga wayan na ji yana magana. Haƙuri yake ta bani kamar zai mun kuka. A haka na miƙa wa momin wayan ina ƙara fashewa da kuka. Rungume ni ta yi sosai tana rarrashi na. Gefe ɗaya kuma su Hafsi suna ta share hawayensu. Ranar uku su Aliyu suka shigo bayan an yi addu'a tare da yaya Ahmad da su MJ. Ashe kullum da su ake zama ma ni ban sani ba. Sai lokacin na ji su Aunty B suna faɗa akan yadda Aliyu ya yi laushi sai kuka yake yi. Hatta momin su Jamu rasuwar ta bige ta. Gashi ƙannan mami na ji fursun ƙiba da yaron su gani. Ganin kada abu ya zama abin magana momin ta share ta bata tanka musu ba. Hatta Aliyu sun hana shi har sai da Abba ya musu jan ido tukunna aka miƙa mishi ya mishi huɗuba ya mishi addu'a. Tunda na ɗaga ido muka haɗa da su ban ƙara ɗaga kaina ba. Don ko gaishe mu da suka yi ma idona yana ƙasa. Kuma a washe gari MJ ya tafi. Dan na ji ya Ahmad yana gaya wa Ummi MJ zai koma gobe insha Allah. Ni dai ban je na ga bebin ba sai ranar da aka yi 7. Wato ranar da aka raɗa mishi suna kuma yaro ya ci sunan abbanmu wato Usman. Nan ma sai bayan Maghrib na shiga side ɗin mami. Wanda ta ranar da aka yi rasuwan ban ƙara marmarin shiga ba. Haka na daure muka shiga tare da su Aunty B. Domin za su yi mata sallama su ma gobe za su wuce idan Allah ya kai mu. Zama na yi a ƙasan kafet da muka shiga falon mami. Da dukkaninsu suna zaune a falon yaron yana hannun Raliya tana ba shi madara. Kallo ɗaya na mishi na kawar da kaina. Na yi na iya buɗe baki na gaida mami amma sam na kasa. Har sai da ita da kanta ta miƙo min hannu. Kuka na ji ya zo min wanda ita ma kukan ta fara sannan Raliya ta miƙo min bebin tana cewa, "Adda gashi, ki mishi addu'a ki zaɓa mishi sunan da za a dinga kiran shi da shi." Ta faɗa hawaye yana bin fuskanta. Wato Aunty Nice, idan kika ga mami da Raliya a lokacin za ki yi zaton har abada. Duk wani gaba ya ƙare a tsakaninmu. Amma ki bar zuciyar da babu Allah a cikinta. Hannu na saka na amshi bebin da ya buɗe idon shi tar yana kallo. Babu abin da ya bari na kamannin da mahaifinsa. Hatta baƙin fatan nan na Aliyu ne. Dan duk da jariri ne bai yi wani fari ba. Ido na zuba mishi ina ƙare masa kallo. Gefe ɗaya wani ƙaunansa da tausayinsa na cika zuciyata. Sabir, na ambace shi da sunan, muryana yana ɗan rawa. Kuka mami ta sake fashewa da shi tana furta. Allah ya sa ka zama mai haƙurin irin mahaifiyarka. Allah ya sa ka amsa wannan sunan ɗan albarka. Miƙewa na yi da shi a hannuna har gaban mamin. Ƙasa na durƙusa na furta mami. Ki amince na tafi da shi don cika umarnin sistu. Bata bani amsa ba sai sun koyar da kanta da ta yi ƙasa tana share hawaye. Yayata ce ta bani amsa da cewa, Aisha ki yi haƙuri. Ya ɗan ƙara tasawa tukunna kin ji? Sai ki karɓe shi yanzu idan ya tashi kuka da daddare yaya za ki yi? Ido na ƙura mata ban ce komai ba. Amma abin mamaki sai na ji muryar mami ta ce ta tafi da shi. Tunda ai ba nono za a ba shi ba. Kuma na yi imani da Allah Ummi za ta taimaka mata. Tana rufe baki mahaifiyarta ta amsa da, a'a ba zai yiwu a ce yarinya ƙarama ta riƙe ba. Kawai ta dinga zuwa da safe tana amsan shi. Amma ba za ma a tattara shi a miƙa mata ba. Ke me za ki gani zuciyarki ta dinga sanyi bayan shi? Ta faɗa tana kawar da kanta gefe. Babu musu na miƙa shi hannun sistan mami muka yi sallama muka fice a falon. Kullum safe kuwa sai na shiga side ɗin mami na ɗauko ɗana. Gashi mai haƙuri bai da rikici. Wuni muke yi tare da shi har su Raliya suka koma Kaduna. Idan zan je makaranta ne kawai nakan bar shi hannun mami. Wata ran ma mama ce ko Ummi suke riƙe shi. Ita dai mami har zuwa lokacin gaba ɗaya a sanyaye take. Habiba ta yi 40 aka raba gadon abin da ta bari. Sannan a ranar Aliyu da iyayen shi suka zo suka sake gaida Abba. A wannan ranar kam an basu sun ɗauki Sabir. Dan har bidiyo call suka yi da Jami. Duk da cewa mun sha bidiyo call tana ganinsa. Aunty Nice, za ki sha mamaki idan na ce miki sanadin yaron nan har bidiyo call muna yi da Eji? Murmushi na ina kallon ta cike da mamaki. Ita ma murmushin ta yi ta ci gaba da bani labari. Ranar farko da muka fara, na dawo daga school ne yana ta kuka. An rasa me ya same shi sai na ɗauke shi ina ta jijjiga shi. Lokacin wayan Eji ya shigo min. A rikice na ɗauki wayan jin kukan Sabir ɗin, ya sa ya ce bari ya kira ni bidiyo call ya rarrashe shi. Abin mamaki in dai akan ɗana ne, zan iya yin komai. Ai babu shiri kuwa na ɗauko wayan ya sake kira na bidiyo call. Duk na yi sukuku da ni. Matso mishi da fuskan Sabir ɗin nan, shi kuma yana ta rarrashi.
Ranar na ga ikon Allah kawai sai yaro ya shiru yana sauke ajiyan zuciya. Sai Eji ya yi murmushi ya ce, yaro na yana misin ɗina ne, ko kuma ammin shi bata iya bashi kulawa ba, ya fi son na abin shi. Sai na turo baki na cike da shagwaɓa, sannan ya umarce ni da na saka mishi yatsa a baki. Ina saka mishi kuwa ya riƙe yana tsotsa idansa a kaina, a haka har yayi bacci. Ajiyan zuciya na sauke na mai da kallo na kan Eji. Ya kashe min idan shi yana murmushi. Ya kamata na dawo na baku kulawa sosai ke da ɗanmu. Dan na ga wannan rikicin uwa da ɗan duk Eji ne zai iya shanyewa. Murmushi na mishi a lokacin sannan na ce, saura kwana nawa ka dawo? Kuma idansa cikin nawa ya ce min, saura 2 weeks Ummu Sabir. Na ji daɗi sosai da sunan da ya kira ni, amma sai na wani harare shi, shi kuma ya ɗan yi dariya. Lokacin da su Aliyu suka zo da momin shi, take yi wa Ummi maganan da ya kamata su turo manya akan maganan Aliyu. Ita dai Ummi bata ce komai ba, sai murmushi da ta yi. Bata kuma gaya wa kowa yadda aka yi ba har bayan sati 2 da magana. Ana saura kwana 2 Eji ya dawo. Iyayen Aliyu suka zo wurin Abba da maganan Aliyu ya dawo da magana na. A haka ma ba su san da wasiyan Habiba ba. Kawai dai so da ƙauna da Aliyun yake min ne, an yi dace kuma ranar da suka zo yaya Muhammad yana nan, dan ya zo weekend. Bayan Abba ya gama sauraron su sai ya murmushi ya gyara zama ya ce alhamdulillahi. Na ji daɗin wannan batun naku, dan duk inda aka ce ‘yar uwarta ta rasu, to daɗin zama yakan sa a sake neman auren ‘yar uwarta. Duk da an samu saɓani a tsakaninsu har ta kai ga batun saki, to na ji daɗin zuwanku. Dan alama ya nuna Habiba ɗiyata bata zalunci ɗanku Aliyu ba a zamantakewarsu. Dan na yi imani da Allah da a ce ta zalunce shi ko kuma ta cutar da ku, babu wanda zan ga kafar shi a kofar gidana ne neman auren ɗaya daga cikin ‘ya'yana. Gyaɗa kai kawai iyayen Aliyun suke yi. Abba ya ci gaba bayan ya bi kowansu da kallo. Habiba, Aisha duk abu ɗaya ne ya yi su. Sannan ‘ya'yana ne mafi soyuwa a zuciyana. Sanadin halayensu Allah ya saka min ƙaunarsu a zuciyata. Yara ne dattawa masu haƙuri, yara ne masu albarka. Allah ya ji ƙan Habiba. Abba ya faɗa da wani irin yanayi da fuskan shi yake nuna jimami. Kun zo da maganar neman auren ‘yata, ‘yar uwa Habiba kuma, wanda ko ba a yi zaman lafiya ba albarkacin wannan jaririn zan iya amincewa da buƙatunku. To amma gaskiya ban ji daɗin riƙon da Aliyu da ku iyayen shi kuka yi wa Habiba ba. Tabbas ban ji daɗi ba, amma komai ya wuce za mu yi zumunci a tsakaninmu ko don albarkacin wannan jaririn. Amma maganar aure da Aisha abu ne ba mai yiwuwa ba, don a yanzu akwai maganar aurenta da wani yaron ma, har an saka rana. Kun ga kuwa duk dattijan arziki baya magana biyu ko? Abba yana kaiwa na ya miƙa musu hannu suka sake gaisawa. Sannan ya ce su gaya wa Aliyu duk lokacin da ya ji, ya zo ko shi ko iyayen shi da ‘yan uwan shi ganin yaron, ƙofa a buɗe take. Amma maganar ba shi ɗa kuma, kada ma ya saka a ransa. Dan ya wofuntar da mu da ‘ya da abin da ke cikinta. Bai san lafiyansu ba da komai nasu, da halin da suke ciki har sai da Allah ya yi ikon shi, tukunna ya gansa a gidan. Ba wai na riƙe shi bane ba a zuciyata. A'a, kawai zan yi abin da nake ganin shi ne daidai. Na gode da zuwanku neman sake haɗa iri da ni a karo na biyu. A kunyace ɗaya daga cikin ƙanin babansa Aliyu ya ɗan rassuna yana yi wa Abba godiya. Sannan dukkaninsu suka sake ba wa Abba haƙurin abin da ya faru. Dan gaskiya ne sun san su kyauta ba, kuma lokacin da Aliyu ya yi saki babu wanda ya biyo bayan Habiba. Haka dai suka fita jiki duk a sanyaye. Gida suka wuce wurin mami suka yi mata bayani dalla-dalla. Gaba ɗaya ran momi ya ɓaci a fusace ta ce, to ai dama tun farko Aliyu bai ce yana son Habiba ba, kuma ba mu ce Habiba tana da aibo ba. Kawai na ƙi ta saboda halin mahaifiyarta ne, don Aliyu ba a hayyacin shi ya furta ya amince da aurenta ba, kuma lokacin da ya dawo hayyacinsa ya nuna baya son ta. Amma ai da na san Habiba tana raye, ba za a taɓa barin ya auri Aisha ba ai, ban nuna komai ba. Amma da Habiba ta rasu sai na ga akwai dama da Aliyu zai maye gurbin Habiba da ‘yar uwarta, wanda dama tun farko ita ce zaɓinmu da shi baki ɗaya. Cikin ɓacin rai ta ƙarasa magana. Su dai haƙuri suka dinga bata, suka tashi suka fice. Cike da ɓacin rai ta kira Aliyu ta zayyana mishi komai. Dama ya yi tafiya baya gari. Momi, wani maganan aure aka tsayarwa da Aisha? Kawai munafincin uwar Habiba ne ta hana komai. Ki kira ita Ummi ki ji komai daga gare ta. Salama suka yi Momi ta kira Ummi a lokacin. Nan dai Ummi ta yi namijin ƙoƙarin sanarwa Momi akwai maganan aure a kaina, wanda zan aura ma cikin satin nan zai gama ya dawo.
Duk da haka dai umminsa a duba al'amarin Aliyu. Yana son Aisha sosai fa, kuma a shirye yake da haƙura da wancan maganan auren idan Aisha za ta amince. Murmushi ummina ta yi ta ce, gaskiya ko da za a auri Aisha, ba zan so a fasa maganan auren shi da yarinyar da take matsayin 'ya a wurinki ba. Ga magana kuma ya yi nisa, kawai dai mu ƙara addu'a, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi a tsakani. Ba don momi ta so ba, da ya sallama da ummi akan idan Aliyu ya dawo zai zo ya samu Aisha su yi magana a tsakaninsu. Tabɗija, waye wani Aliyu? Wala ba ma san shi, can ga su gada. A can ya ƙare, ya je ya auri wata. Mu eji muke jira ya dawo mu raƙarƙashi biki. Abokan labari tun yanzu ma ku fito mana da anko. Don dole mu je mu gyangaje, mu baza capacity a filin bikin nan. Ina, har sai an san da zuwanmu. A nan za mu dasa aya, ku dakace mu zuwan kashi na gaba, domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. Kar da ya manta da na like tare da yin comments domin jin ra'ayoyinku. Har kullum har ko da yaushe ina yi muku fatan alkhairi a dukkan rayuwarku.